yau kamar na muke yau babban idi muke gadir waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu Ali yau kamar na muke yau babban idi muke gadir waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu sawa mai badawa mai hanawa ali almani o almuhudi gare ka na duku ba gazawa ali wajen idi nake so zan baiti na kan wasicin ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali tabani gare ka nake da dakarkatuwa ali kullum kokon barata gare ka ilahi nake ajewa ali yardadin baituka ka yarde mun Allahu domin ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali sari na shedan da sharrin zuci nake ta roka ali don Fatima yar maiki wanda gidanta a yau na sauka ali kyakkyawar cikawa nake roko Allahu domin ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali salatin da ba iyaka rabe ka karawa annabinka ali wannan da agun halittu ya lura mata sawa iyaka ali bakure shi ba hashimi nan da babu kamar sa wajen kabun hankali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali iyala annabina sasu ciki Allahu rabba ali kowai mar salati in ba su san ba ka karba ali ali da Fatima da Hassan da Hussein jini wajen manzali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali da sauran mutun tara kali ko figun annabina ali daga zainul abidin zuwa mahdi huja abuna ali to shafi ka ji cipciu sai da hara sai da almunzali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali zani gidan nabiyu kullum tsani na kamfani ma ali malam zanzaki kai ne wannan baiwar akai ma ali kai ne Allah ya yarda wajenka a san wasi annabi na ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali ke na ce musu koda san kiya ali wasiyar annabin nan wacce wajen ka mukan jiyawa ali da bazar ka muke iyawa mi tarawa ya si dubawan ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali annabi fata ni kan ai zan tafi al'ummata ali zan bar muku nauyaya guda biyu ne ga dukan halitta ali littafin qur'ani saukake daga rabbi Allah ali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali sana'alin gidana mafassara littafin kenan ali ko yaushe suna da ako wani zamani fa kenan ali su ne za su yi aiki da shi bugani ahalin gidan manzali yau kamar na muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabin mu ali shekarar karshe fata annabina ali daga aikin haji ne akan hanyar su zuwa madina ali anan filin gadir kun akai wasici da nadan sa ali yau kamar na muke
sahabai hadda kanana in ka duba ali sha ta zulmi jane hijira ta koma ba musuwa kwanakin karshen sa ne kenan Muhammadu Mustafa manzali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali sakar rana yasa aka tsaya a hanya annabi na ali akai masa mumbari da surata ya hau dan Amina ali mai yayyo huduwa da wasiyar ban kwana fa almunzali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali da sakon da aka bashi ya bai isar musu annabi na ali baba isarwa ba ya nuna musu annabi na ali yadda din zasu yi bauta su samu kusanci gunsa al'adali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali sai sako na karshe da Allah ya yi masa in ka duba ali idan har ya tafi dinin nan gunwa za a karba ali Allah ya ce masa kaisar musu cewa dukkan sabba ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali ka ce musu shi kaliban ka ne wasi baba hawa ali bayan ka kowar rike alisamsam ba za ya kwace ba ali Allah ya ce masa ka isar musu zankare ka ya munzali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali wanzo ya kira ali ya hayo kan sirdin nan kuduwa ali ba wai magana bai har nuni yayi dan soyayya ba ali yace wanda na zamu ni ne annabin sada almunzali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali lalle rike ali a waliyin sa kuma shugaban sa ali wanda ni maulan sa ne rike almaula ne abun sa ali wa fa yana gani ga manzon Allah ga imam Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali yare hannun sama ya daga jama'a suna ta duba Ali ga annabi ga Ali sakiyar fili zabi na rawa Ali manzon Allah ya ce sheda sako na isar kan Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali yace bayan sama khalifofi sha daya ne wa Ali kuma da ahalin sa ne amma zabi ne da garawa Ali karshe a cikin su shine Imam Mahdi al-Qa'imi muntazir yau kan murna muke yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali manzo ya ce ku ji ku bi a wajen su babu gaba Ali haka ne Allah ya so sannan haka Allah shi ya zaba Ali ku bi ni ku bi Ali da sha daya masu mai jini na Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai zama wasiyin annabi Ali ranar kowa babai ayami ga ba wani noke noke Ali Umar da Abubakar Usman duk sun bai a atake Ali Umar yana fadin baikin baikin Ali yau fa ka ci gari yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali alƙawari gun annabi bai a ko gun Ali ne ake yi annabi murna yake iyalai ne murna suke munzali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi garin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin
Allah bisa baiwar da yayi abun su ba mai kaiwa ga manzo su ali sai ka rike su haka nan Allah ya so a cikin hikimar sarrafi ne adali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ce ku idan da sakon nan ya al'ummata wanda ya ji idawa sauran du al'ummata uba ya fada wa dan sai ya ce kalifan annabun mu ali kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabun mu ali sarki ka sheda gashi muna ta isar da sako shekaru dubu fiye gashi har ya zo yau gumu sako kuma kuma mun fada wasici wa Allah ya zaba ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi ali masoyan annabi ku fito yau kamar idi muke yi Ali masoyan Imam Ali ku fito yau da murna muke Ali ahali ai sun fada babban idin su a ran wasicin Ali yau kamar na muke yi yau babban idin muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali Ali ya aljarimi wasi sulkin annabi na mun bai abun Ali ka ji sarkin yakin annabi na wa gane mu'mini bayan manzo sai dai ta hanyar Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali Nabiki koda can ma cikin sahabbai Ali da kin sayyidi Ali inji manzo na sarkin nabiyai Ali ko barbar nan sanin manzon Allah ne sayyidi da Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali wai ya fi ilimi a cikin fasahan annabi na waye kuma jarimi a cikin su sabon annabi na waye fa hankali amsar daya ce shine Imam Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali mai rabon mutane da janna inji Muhammad annabi na kuwa mai zunubin mutum kaunar alina fa kawar da wannan sannan kuwa mai ibada tana rushewa ne da kinka Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali barabin muku tambaya a sahabbai kan waye imami Ali makusancin annabi dan amine kuma ma azumi Ali magajin sakamili amsar daya ce sai da Imam Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali waye abonyan gwami ke sa kalfirai tafiya da baibai amurza ya gaya muku waye sarkin yakin mu aiki Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali ai waye shugaba na ma'aika da ahli tuduwa mursalai har annabawa mala'iku dubban cirewa matsayi daraja ga Allah babu kamar a ungon batula Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali kuma ga wani tambura amma ba na sarkin duwaliye baban hasanaini ne Imam Ali limamun wasiye zaman ka da lafiya yau murna ce muka zo ta ya ka Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi wai Allah ya zaba ya zama wasiyin
da tsafi don murna za mu nuna mi amshi jama'a da tafi na don babban mugami wasiyin da manzo almanzali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali isul azam kake urwatul wasqa baban su Abbas waye zai ja da kai Allah bai kai shi kasa bawar wasu mumin yurko da kai kuma ba koyewa mun fadi sai Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali addini ya kabu inji annabi manzo dan suwaiba da taimakon ku Muhammad manzo bai ribewa kariyar Abu Talib dukiyar Khadija sai ta kubun Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali yan uwa kuma har raga kun ga yau babban idi muke Ali idin murnar wasici yau babban murna muke yi ba mu san yancin mu ba sai sadda muka yi ruko da kai ya Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali da kowa zai soka da Allah bai hutawa wanda duk wai soka ba ran kiyama san ba zai haiba kace na abai tukana ka amsa min ya shugabana Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali godiya gurbana da ya samu ka so baban su Abbas Ali ta hanyar zakzaki baban Ahmad baban sai ba Ali kai ka fito da gaskiyar ba ka tsoran kowa baban yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali da can fa ana duhu to yanzu gari kuma ya fawai Ali sun buzne ka fito ne karerayen su uban famage Ali ba wata ba wani mun rike wasiyin annabi Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali na da dai muka jinjina ta ya zakzaki abban shahidai Ali baban Ahmad da Amin ya baban Muhammad Sharifai Ali baba gun jarimi mai tunkarar makiyan sa Haidar Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali mai tutar Imam Husaini ga ta Imam Rida Agunka Ali ga ta Abul Fadl Abbas ta Imam Mahdi Agunka Ali kuma ga tutar gidan Fatima Zahra kuma ga ta Imam Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali malam roko na zo yau domin Ali na zo farawa Ali like na adai masoyi ko da aiki na bai yawa ba Ali har zuwa ranar cikawa ina ta san kasidi baban Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali Imam Ali nan zan tsaya wajen ka nake da daroko Ali don malam zakzaki wanda shine yau fa ya yi da sako Ali karbo waken nan da ne ko da baiti ɗaya ne Imam Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali Allah domin Ali gare ka na roko khalikina Ali ka san dukkan bukatu da na tara su can a raina Ali kai tsar da ni muradin da na kasa kaiwa dan Imam Ali yau kan murna muke yi yau babban idi muke yi gadar waye Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali sinwa
san Ahmad shahide Ali daga kan shugaban kasa zuwa uku Allah kasa dai Ali kuma har da munafukai da duk mai hannu kan kashe yan Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi ganin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali yan wani nan nake so baituka na zan tsayawa Ali da taimakon ka Imam Ali nan yau baiti na ba gazawa Ali shabi'u e ka zaure abban nafisa hadda Haidar Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi ganin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Ali Imam Ali ya Ali ya Imam Ali ya Ali ya sayyidi Ali ya makusancin munzari Ali ma'awucin hankali Ali mai kyan asali Ali asiriki gun munzari Ali ya wasiri adali Ali Allahu ya fada Ali kuma ya fada Ali ya fada ya jaddada Ali mu angon sayyida Ali wato al-murtada Ali kuma kuma mun fada Ali al-manzo ya nada Ali a khalifa babuja Ali mulke sayyidi Ali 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 ne kakan Ali Ali duka mai yaya Ali Ali ba gane mu'mini bayan manzo sai da ta hanyar Ali yau kamar na muke yi yau babbar idi muke yi ganin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabi Wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabinmu Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi ganin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabinmu Ali yau kan murna muke yi yau babbar idi muke yi ganin wai Allah ya zaba ya zama wasiyin annabinmu Ali yau